matar aure nake nema, amma 'yar gidan halin girma, wata duk ta san da kan girma to ba zai yi ta halin ƙarya ba. Matar aure yake nema, amma 'yar gidan halin girma, wata duk ta san da kan girma to ba zai yi ta halin ƙarya ba. Bismillah jalla Allah sarki na wanda yayi ummina, na yau salati wurin safiyayye da haman zona, da ka rike shi ka dace lallarai baya yin kuna. Allah ka rafa mu in kai sabo wurin sa sauran mata. Matar aure yake nema, amma 'yar gidan halin girma, wata duk ta san da kan girma to ba zai yi ta halin ƙarya ba. Ke damun iyaye har 'yan mata a wanga zamanin, domin san abun duniya gurin su dai su yi shining. Wai uwa ce take ce wa diyarta ta je waje ta yi sainin, domin ta yoyo da ragon sama soye babu zancen aure. Matar aure yake nema, amma 'yar gidan halin girma, wata duk ta san da kan girma to ba zai yi ta halin ƙarya ba. Mai sauraro kaɗan dakanta ka ji dukkan wanga labaran. Wata 'ya nasa cikin raina ne a zattona tana sona, akasin hakan na yau ganewa yau zuciya ta yau gona. Labarin ga zan baku domin na yi ban ji daɗi ba. Matar aure yake nema, amma 'yar gidan halin girma, wata duk ta san da kan girma to ba zai yi ta halin ƙarya ba. Ina ta mata dukkan hidima garshe ta sani yin kuka, na ba ta dukkanin soyayya a cikin zuci ba shakka. In an kira ne da sunan ta take kyauta zambaka, amma gashi yanzu ta sanya zuciya tana yin kuka. Matar aure yake nema, amma 'yar gidan halin girma, wata duk ta san da kan girma to ba zai yi ta halin ƙarya ba. Matar aure yake nema, amma 'yar gidan halin girma, wata duk ta san da kan girma to ba zai yi ta halin ƙarya ba. A tunani na tsakani da Allah ne ai take suna, domin dukkanin hidimar ta aiko da yaushe na guna. Ko me ta ce na yau ko da babu ne ba zan ki ne ba, sai faɗan gidan dukan nasu ni ke yi gidan mu ban kai ba. Matar aure yake nema, amma 'yar gidan halin girma, wata duk ta san da kan girma to ba zai yi ta halin ƙarya ba. Ta mai da ni ATM din ta gode yaushe ta yi zara, kare gitar da ne bannan bancan gode yaushe sai kara. Jari na kasuwanci ya lalace kun ga ba saura, cikin abokanai 'yan har na zauna ita zai hira. Matar aure yake nema, amma 'yar gidan halin girma, wata duk ta san da kan girma to ba zai yi ta halin ƙarya ba. Bata tafi na barkitan da Allah laifi na ki bani yafewa, domin an fahimta dukiya ta dukka kun yi kwashewa. Allah zai yi min sakayya na san ko baya kyalewa, alhaki kwaikwayo ne kun san kan mai shi fa bai kaura. Matar aure yake nema, amma 'yar gidan halin girma, wata duk ta san da kan girma to ba zai yi ta halin ƙarya ba. To ku abokanai na ku da su domin yanzu 'yan mata sun ɗauki wannan fayil sun ɗauka shi ya zama mafita. To sai ku an kare kun ji samari sai a duba cancanta, amma fa ba dukan su ba waɗansu kaɗan ne cikin mata. Matar aure yake nema,